Madugu har yanzu bai fito ba. Wai har yanzu? To lalle an samu matsala. Dan a dokar gidan nan duk mutumin da ya laifi a kai shi dakin duhu to kana ɗaya zai. Mutukar ya wuce to tazarsa zai. Yanzu ya zamu yi. Eh yadda za a yi ba zai gagara ba. Mu kuma me yadda zamu bada? Ku duk abin da ake bukata zamu bada. Ni ne dai nace muku ba zai gagara ba. Za a san yadda za a yi. Na da tabbaci a raina jin cewa Ubangiji ya turo ka gidan nan ne. Ba domin komai ba. Sai domin na sanar da kai wannan gaskiyar. Kama Alhaji Mansur shine farayyaratan abin da ya kamu. Dare da rana safe da yamma tunaninku da motsinku ya zama akan haka. Kai alƙawari. Madugo. Na yi alƙawari bawa. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Aywa. Riga mun gani ba mu babu wani kokowe da zaka yi mana kawai ka ba mu.